Khadimul bin zikiri ne Shehu Nasiruddin, Shehu Nasiruddin, Sayyidu Shu'ara'i ne Shehu Nasiruddin, Shek Nasiruddin. Kadimul shurafa'i ne Al-Harazu Musani, Shek Harazu Musani. Kadimul Qur'ani Shek Tahiru Usmani, na Bauchi mai Qur'ani. Shi ko wancanan kawai kadimun mai ne, shi kadimun mai ne. Tarhamu lin nasa aw tanfa'u darham aw ya'khudhu darham lima yakunu ra'isu man yasriqu darham man yasriqu darham. Rabbana zulman ne nazo ka karan kai, Allah ka karan kai. Na dauki kansa kaliya domin kira ga musulmiya, kira ga musulmi. Yanci da ce tambayi masu ci da umumi. Kadimul asharari au kadimul darham.